Shin me ake dubawa kafin a ƙirƙiri jiha? Idan Majalisar Dokokin Najeriya ta amince da ƙirƙiro ƙarin sabbin jihohi, to ba za mu sake cewa Najeriya tana da jihohi 36 ba, sai dai 42 da kuma babban birnin tarayya Abuja. A baya-bayan nan kwamitin haɗin gwiwa na Majalisar Dokoki ta Tarayya akan gyaran tsarin mulki ya amince da ƙudurin ƙirƙirar sabbin jihohi, to amma fa ba girin-girin ba. Akwai matakai da dama da ake la'akari da su kafin wata sabuwar jiha ta tabbata a Najeriya. Na farko, buƙatar kafa jiha. Masanin kimiyyar siyasa Bello Mai Sudan ya shaidawa BBC cewa ana kafa jiha ne idan akwai buƙatar siyasa ko ta zaman lafiya a wani yanki. A cewar sa jihohi kamar Bauchi, Nasarawa da wasu na Niger Delta an samar da su ne saboda irin wannan korafin. Abu na biyu shine yawan al'umma. Shin yankin da ake son yanka daga wata jiha yana da jama'a masu yawa? Sannan sabuwar jihar da za a kafa za ta samu yawan al'ummar da ya kamaci jiha? Bello Mai Sudan ya ce girman ƙasa ma abu ne mai muhimmanci. Dole ne sai jihar da za a yanka da sabuwar jihar da za a kafa duka suna da faɗin ƙasar da ya dace. Ya ce idan aka duba aka ga ba su da isasshen fili, to babu dalilin ƙirƙirar wata sabuwar jiha. Rike kai da tattalin arziki, wannan shine babban ƙalubale. Shin sabuwar jihar za ta iya rike kanta ta fuskar tattalin arziki? Dr. Mai Sudan ya ce dole a duba irin kuɗin shiga da jiha ke samu a cikin gida, ba wai ta dogara da kasan tarayya ba kawai. Shin naku yankin a ganin ku ya cika waɗannan ƙa'idoji? Ku sa mana a comment section.